Wannan ne Flames Production. Yarda na baki autar mata sarauniya, kin zarce dukka mata ta so sahibata, sahibata. Ke ce nake wa kauna ki sani, zuciya ta kin riga kin yi gini, soyayyar ki ta yi tasiri ne. Ce duka mata ta so sahibata. Bani so a ɓata ranki, kina da jarumi, ni zan zamo garkuwar ki, kira ni hadimi. Zan farar da dukiyata domin na ganki ne, sannan na baki gata ɗaki na adani. Kin ba tsirata, ke ce na ba sarauta, biri da zuciya. Tasiri a cikin zuciya, so nake na mallake ki zamo gimbiya, ni kuma in zamo sarki gunki yarinya. Daure ki bani dama, birni mu zagaya, lallai mu je mu zagaya. Yarda na baki autar